MD Showman TV tashar al'umma, ku shiga ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa, ku yi liking, ku yi comment. Mun gode. Kaddara ta baby na kenan. Ka zaman ki huta. Kaddara na ya dajin ne. Wallahi Allah baby na yau dajin nan bata yi nama ba in ga maki. Me ya faru kuma? Kwata fa wani karamin kurege fa na kamo. Shine kawai na kai shi gida nake bandansa, na so in tawo maki da shi. Ko in je in dauko maki ne. Ni me zan yi kuma da kurege? Haba baby na. Kurege fa nama ne mai kyau fa. Wannan cin kan ne kaddara. Ni ina iya cin kurege kuma. Kin san kafin in zama ummari Chicago fa kureguna 100 ba ɗaya na ci. An ce in karasa na ɗayan ne na ɗaga kafa, shi yasa na ɗauko maki wannan iya ne. A'a, wato ma abin ya zama reni ko? Abin ya zama reni. Na hana ka tsayuwa da ita a gida. Shi ne ka ɗauko ta ka zo nan. To wallahi tallahi ƙarya kake yi. In ma wani tashin rashin kunya kake, ni na fi ka rashin kunya. Ke kuma mai kunnan ƙashi. Na ga tarki ba mutane wuri. Sha. Kullum ina maki hudu ba, amma ina kamar ina gaya mazomo. Daga yau ta yi kai. To wai kai baba wani irin mutum ne, me yasa ka cika sa ido ne? Ka ce in bar ma gidanka kar ka ƙara gani na, kuma na dawo nan mun samu wajen soyayya. Mun lafar kuma ka zo kana ce min wani wayewa. Kai fa wallahi bala'in dan kudan shanu ne mai naci ya su. To ba dole bane in sa, ai yata ce. Yata ne. Ko in ban ganka tare da ita ba zan ce wani abu. Daga yau na ja maka kunne. Daga yau ta yi kai. Kar in sake ganin ka ko in je labari a ce a'a gashi kuna hudda da wannan yarinya. Saboda ita yanda ta samu tarbiyya, wato kai so kake ka lalata mata tarbiyya yanda kai baka da tarbiyya. Ina baba. Wannan. Adda ne wallahi. To bari ka ji in gaya ma. In ban da bacin kai suriki na ne, da sai na cire kunnen ma kafin in yi ma gargadi ya ne. Ka gane yayi. Nagode. Kai dana ne. Ko ba hanzari ba, tunda kana son yata. Alhamdulillah. Tunda mutum ya samu mai son nashi, ai sai ya murna. Kai dana ne, ga ma ruwa in zaka sha. Da ka tawa baba, amma wannan maganan da kake yi ya kai zuciyanka ko dai dan ka ga maza ne kawai a gaban ka. A'a, in bai kai zuciya ba na baka ruwan. Ai ba zan baka ruwan ba. Wannan ruwan ma ban yarda da shi ba ma. Karshen ta ka sakaifi ne, ka je kawai ka sheke na abin. Abinda nake so da kai, in za ku yi tadin ku yi tadin a gida, zan ma samo muku abin zama. Yawwa ai tadi saboda Allah. Haba. To amma fa ka sani fa ganin ido fa baya hana cin kai. Zan yi maka last warning a matsayina na ummari Chicago. To Allah ya rake ummari. Ni ma sunan ya zanto dole ne in faɗi, tunda ainihin uwar yarinya wanda na aure ta aure sunan suriki na ne. Dole ne yace nike, sai dai in ce maka kar in ce baba kuma to ummari. Wato ummari Chicago sunan zirikin ka ne. Kware kuwa. Ummarin dai ba Chicago ba, ummarin ne. Oho. To ai shi kenan. To da ka ji ba tafiya za ka yi ba baba. To kuma me zan maka? Duk inda na tara mutum zan ja mashi kunni, nakan ja mai kunni, na kan cut concrete warning. Ka gane ai? Shikenan. Daga yau sai yau idan ka ƙara gani na da wato ainihin rabin raina. Ma'ana kaddara ta fa. To in ba sai na zana ma bayan ka haka ba, Allah ya ƙona ni. Ina gaya ma. Zana ma baya haka zan yi nake gaya ma. Ya kaji ne? Allah ba zai ƙona ka ba. Sai an jima ka dai rike amana yarinya. Baba. Wallahi tallahi ya ji wuta ya ji maza dan gura uban nan kai. Sai ni umari Chicago. Allah wallahi. Allah. Ya na fara. Ni na cikin shi gare ha kuma duniya ko to yanzu me abu, ni babban buri na shine a ce yau na turo gidanku mun yi aure, an daura mana aure ne. Aure kuma? Ba wai ba na son ka ba. Kaddara kuma? Kaddara ne. Kai kawai nake tunani. Ba wani abu. Wannan kai. Wannan ba. Dan uwana ne.
Dan uwanki? Ƙarya kike yi fa. Dama an riga an gaya min cewa akwai wani gaye da yake dan duddukowa wajen ki. Yasa ba ka yi tunani da kai. Dan uwana ne. Dan uwana ne. Wani magana wani dan uwa wani nake so ne. Ba wai zara ido ko riƙe adda ko riƙe makami ba shi bane soyayya. Ka zo gaban mace kana zazzare ido duk ba shi ba. Ita soyayya a zuciya take. Kuma na riga na san yanzu akwai kawai nake so tsakani na da ke. Ba malan kai da ka ji. Wai ke baby alamun da na gani kaman baki gaya mai cewa ni kaddaran ki bane ko? Na gaya musu cewa kai kaddara na ne. So ka gane? Ka je kawai zan neme ka. To shi kenan baby sai Ba da ma kawai zan neme ka. ala buda lafiya da kyau ƙauren mata. Na buda ƙauren mata. Na saka. Kutu mai lesi kina jin abin da yake faɗa ko? To lallai kam na ga alama wannan karamin kwaro ne. Kuma billahi lazi ke da kike faɗin wannan cewa dan uwanki ne in ban da bacin haka kin ga wannan abdan in ba sai na sha jini na sassara shi a kofar gidan nan ba Allah ya kina saboda ni ummari Chicago da kike gani sai anguwan nan ka kafa inda ba sanni ba sai in sha jinin mutum in kwana lafiya nake ga abin ballantana shi karamin yanyan To kwantar da hankalin ka mai da bugan. Samun zuciyar ka ne ko kaddara na ne. oh kin san da cewa ni kaddaran ki ne kuma kike nema ki munafince ni a banza a wafi ko to shikenan kawai ke ma ki shiga ciki in ba haka ba ke ma na abu da kanki moya sun zan koma duk inda muka haɗu da shi wannan karamin yanyan din na sassara shi kuma sai na sha jini a matsayina na ummari Chicago shi kenan har abada ba za ta dawo ba kai. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sani baban. Ya haƙuri baban. Haƙuri alhamdulillah. Allah ji kanta. Wallahi na ɗan yi tafiya ne sai aka gaya mu an yi rasu. A ya haƙuri baban. Ya haƙuri. Haƙuri alhamdulillah. Allah ji kanta. Amin. Allah sa ta Amin. Allah sa ta Kai. Wayo Allah na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam, Barka dai. wallahi an ga maka yanzu na dawo daga Lagos kenan. Ina ga Sai alama. nake samun labarin wai amma da suwa. Kai. Shi ne nace to zan zo ma gaisuwa malam sannu malam. Na dana tuna min da Allah. Ai mutuwa. Ah, Wayo Allah. Wayo Allah. Ni kaji Ka malam. mana. Sannu. Wayo Allah. Ah, Allah sarki. Ka ji dan Allah. Allah sarki. Haba. Sannu. An dinga gaisuwa kenan. Ba dare ba rana. Sai an tuna min. Zuwa ke sai na nice kasa. Haba. Wayo Allah. Ni fa tun na ga rasu wannan. Na rasa gane kaina. Gida ba daɗi. Waje ba daɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah na. Shi kenan ta bar duniya. Gida babu daɗi. Salamu Waje alaikum. babu daɗi. Salamu alaikum. Barka dai. Allah shiga wata malam. Alhamdulillah. Kai Allah shiga ya muka yi da hakuri. Wayo Allah. To Allah ji kanta. Allah gafarta mata. La ilaha illallah. Allah gafarta kurakuranta. Inna lillahi wa inna ilaihi Kai kuma raji'un. Allah baka hakurin rabuwa. Allahu akbar. Yawwa ka gane Kai. don Allah don annabi malam ba kuka bane naka. Inna lillahi wa inna ilaihi Ga raji'un. Allah muka zo ga Allah za mu koma. A ci gaba da yi mata addu'a. Addu'an nan shine samun rahamanta. Ina.
ina ai ta riga ta bar duniya. to ta bar duniya ai sai addu'a. Na yi rashi na har abada. Ba za ta dawo ba ko na yi to addu'a. ai baka sani ba an sani ba za ta dawo ba ko an yi addu'an. La ilaha ita illallah. addu'a wasu abu ne wanda suke kare wa'ansu abubuwa ga makwanci Kai. ka gane Allah gafarta Allahu mata akbar. Allah shi yafe mata Allahu akbar. don Allah a daina kukan nan Na ba zan bari ba. yawwa ai ta du'a'i Allah ya mata gafara Allah shi yafe mata Wajo Allah. yawwa shikenan sai an jima La amma don ilaha Allah illallah. yawwa a daina kukan Na. Kai. Wajo Allah na. Na to sai an jima. Sai an jima. Ina ma ta abin da kake cewa? Hankali na baya jikina. Kai. Wajo Allah. Chicago. Madallar ta yi baba, madallar ta yi dawa ne. Na barka dai. Ana buɗa ne. Ya daji. Kai daji ba daɗi ba. Ana ta fama. Kabari kawai. Ina daji kawai aka kiran a waya aka ce an yi maka rasuwa. Na ce makoci na. Haka na fasa daji na ce sai na zo na kawo daji. To ya za a yi? Da aka ji da hakuri. Alhamdulillah. Allah ya ji ganta. Wajo Allah. Madana tana mun. Wai baban tambaye ka mana. To. Cikin waɗanda aka yi rasuwan nan wai cikin ƴaƴanka ne ko ƙannanka ne ko kuma cikin iyaye ne. Kai! Yana mana! Yana mana! Ni a cikin sako kamar ta kuwa? Ba komai ke bata mare ba. Nake dafa min zuciya. Sai da ni a dashi su uku. Na sai harawa. Na sai disa. Amma ba ta tashi mutuwa ba. Sai da ta cinye tas. Wai ni abin da ban gane ba baba ka dan gwara min kwakwalwa. Wai su waɗannan abubuwan da kake ta lissafowa mutum kake ba ko kuma dai dabbobi. Kai ban gane ba dabba ce ta mutu ko mutum. Farar daga ciki. Wanda dai ka sani. Katuwa ita ce ta mutu. Idan ba kana nufin kenan wato tunkiya duk wannan shishigo wanda ake ma saboda kawai tunkiyar ka ta mutu ne ake kama wannan gaisuwa. Ita ba rai bane. Ba rai bace ita. Kawai don renin hankali mai kowa na zuwa daga anguwa ana kawo ma gaisuwa kenan ma tinkiya ce tara su kake ta wannan kukan ko? Hatu, ka ba rai bane. Ba rai bane. Ka san Allah baba idan ba sai na yi ma gunduwa ba yanzu nan sai ka bi tinkiyan nan Allah ya tsina